magana. Assalamu alaikum. Ka san goyi akwati. Da amaryarsa da akwati da kusa ga kare da hagiza. Ba shi ko hanya. Ya kokari a karatu. Ya kuma sarki ya yi. To ƴan uwa na gane shi. A shekwaye. Ina microphone ina waje ne? Ina wancan. To ƴan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wannan zama mai albarka, zaman sulhu. Kamar yadda shi Malam Murtala ya karanta mana, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Da yake Allah ya sa ma zaman albarka, sai ga dan uwa Sheikh Muhammadu Kabiru Haruna Gombe ya shigo. Alama na nuna wannan zaman akwai alkhairi sosai a cikinsa. Nan makwabtana akwai wani ɗan uwa wanda kamar yadda ɗazu na ambaci matsayin ku mutanen Binni Yaro, to shi wannan ɗan uwan makwabcina Alhaji Muhammadu Gabdo, amma mu muna ce mai AB. To sirikin malam ne, Malam Muhammad Kabir yana aure da yarsa, kuma tsakani ga Allah yana kulawa da shi. Malam Alhassan Sa'id yana aure da yarsa, ta dalilin Malam Alhassan shi ma malam ya ga yar shi kanwarta kenan ya aure ta, ya bujuro in ya zo nan ziyara yakan biyo. Saboda haka sakamakon tarurrukan da aka yi ya zo gidan, kuma ya wuce wajen taro, ya wuce wajen wa'azi, kuma yanzu ya zo za su wuce. Kan wannan dalili ya leko wajen wannan zama da muke yi don a gaisa. Muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. To ni bari in buga maku misali da shi Sheikh Muhammadu Kabiru. Idan da tsangwama da ƙarya da sharri yana hana malamin tauhidi magana, da yanzu an rufe bakin shi a Najeriya. Amma bai taɓa canzawa ba akan harkarsa. Kuma in ka ɗauki wa'azin Sheikh Muhammadu Kabiru na tsawon shekarun da ya fara wa'azi zuwa yau, to in ka kasa kashi 85% maganar tauhidi ne. Bai taɓa canzawa ba, bai taɓa ja da baya ba. Bari in baku wani labari mai ban dariya. Lokacin ina unguwar Kanawa, sai wani maroƙi ya zo gidana. Lokacin Malam Muhammadu Kabiru yana ƙarami, sai maroƙin na ya fara roƙo, Yusufu Samba waye, sai Malam Kabiru ya daka mai tsawa. Yaya za ka zo kofa gidan malami mai wa'azi kana mai roƙo? Malam Kabiru ya mai kace ni ban sani ba, ina cikin gida, ina fitowa ban san sun yi haka ba da shi. Kila shi ma ya manta. Ina ganin shi kawai, ina fitowa sai na ɗan keɓe da shi jikin katanga, sai na ɗauko wani abu na bashi, sai ya tafi yana Allah ya maka albarka. Shi yasa Allah ya ka mai wa'azi bai yau ka ɗan agaji ba. Tun daga lokacin zuwa yanzu, duk wanda ya san wa'azin Malam Sheikh Muhammadu Kabiru Haruna Gombe bai taɓa ribas ba, bai taɓa ja da baya ba. Muna masa addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma in kana bibiye da wa'azuzzukansa, wani wa'azi ne irin, akwai abin da ake kira tafsirul Qur'an bil Qur'an. Yana wa'azi duk muhallin da zai kawo wata aya, in zai yi bayani na gaba aya zai sake fassara abin da ya faɗi da shi. Mu da muke
masu wa'azi mu muka san waye mai wa'azi. Saboda haka malam muna ƙara maka addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya maka sakaya da alkhairi. Inda za ka tafi da inda za ka sa gaba muna roƙa maka Allah ya kai ka lafiya, Allah ya tsare maka mutuncinka da imaninka, Allah ya tsare maka abin hawanka, Allah ya tsare maka lafiyarka, Allah ya maka taimako, ya maka jagora. Wasu 'yan uwa ne suka samu 'yan matsala tsakaninsu, mutanenmu na Binni Yaro, to shine muka zauna nan ana zaman sulhu. Ka san kamar yadda Bahaushe ke cewa tsakanin harce da haƙori ma akan saba, to shine muke ƙoƙari mu saita tafiyar. Kai ma a matsayinka na matafiyi za ka iya jefa mana wasu kalmomi da za ka yi masu tsokaci don su gyara. Allah ya mana taimako. Jazakumullahu khairan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina farawa da godiya ga Allah madaukakin sarki da ya bani ikon shigowa nan Kaduna, kuma ya bani ikon shigowa na Rigaciko, kuma ya bani ikon karasuwa wannan babban majalisa mai albarka, majalisar babban malamin mu. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Malam tun yana matashi ƙarami yake wannan gwagwarmaya har zuwa yau, kuma yadda ya ɗauko muna fata sai ya kai gaban Ubangiji, kuma ayyukan da ya yi da hidima wa al'umma da wannan addini muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai wasu ɗabi'u da malam yake da su da almajirai da ɗalibai nake so mu kwaikwaya. Daga cikin wannan ɗabi'a akwai zumunci. A mutanen da ne hudda da su har yau ban yi hudda da wanda Allah ya sauƙaƙe wa zumunci kamar malam ba. Idan aka ce wani malami a wannan ƙungiya ya yi rashin lafiya, to in Allah ya yarda, in malam bai zama na ɗaya na farkon da zai fara zuwa duba shi ba, to in Allah ya yarda shi ne na biyu. Kuma nisa tsakanin inda yake da wurin bai hana shi, kuma alaƙa ka da shi wai kuna shiri ko ba kwa shiri bai hana ya sauke wannan nauyin da musulunci shi ya ɗora mashi. Mutanen da Allah ya sa ƙauna tsakanina da su a rayuwa akwai Malam Abubakar Giro, Allah ka gafarta mashi, Allah ka lullube shi da rahama. Malam Giro yana ƙauna ta ƙwarai da gaske, ina ƙaunarsa har da ta kai ga a gabansa ban iya kiran sunan shi sai dai in ce mai gida. Amma Malam Giro ya kwanta rashin lafiya, wallahi kamin na tashi daga Kano in je Argungu in dubo Malam Giro, malam ya riga ni zuwa. Kwanan nan an yi mana rasuwa a Gombe, dan makayin Gombe, Allah ya masa rasuwa a garinmu ne. Na tashi mun je mun yi ta'aziyya, ina fitowa daga ta'aziyyar na samu shi ko malam ya taso tun daga nan Kaduna, shi ma yana shiga. Da na kuskura na makara da awa daya daga nan Kaduna ina cikin garin Gombe sai ya riga ni zuwa. Rashin lafiyar Malam Alhassan Sa'id da dukkan maluman nan da kuka sani, in Allah ya yarda malam shine farkon wanda zaka fara jin ya isa wuri. Saboda wannan zumuncin nasa ne yasa in Allah ya yarda maluman da ke karkashin wayannan kungiya wacce wadanda Allah ya karbi rayuwarsu, idan ka kasa su kashi uku, in Allah ya yarda sama da kashi biyu malam ne sallaci sallar jana'izar su, ciki kuma har da shugaban kungiya na kasa wanda shi ya lancin din wannan kungiya kan minbari, shugaba mai gandu. Ran da Allah ya shugaba mai gandu da suwa, kamin iyalansa su samu labari na samu labari, saboda ji daga Allah rama na su gandu daga Taraba. Ina shigowa cikin Gombe sai ga admin sakatare ya kira ni a waya yake ce min shi ma Allah ya gafarta mashi, cewa Allah ya shugaba mai gandu da suwa, Malam Muktar, Allah ya shugaba mai gandu da suwa. Ya ce iyalansa ma yanzu muke tunanin yadda za mu sanar da su su fahimci abin a cikin sauki. Na ce Allah rama Nasiru maza tashi mu wuce zuwa Bauchi. Ina shiga Bauchi na samu malam aure, kuma shi ya masa sallah. To wannan ɗabi'a ba sauƙi ne da ita ba, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ya ce man arada an yusala lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajalihi falyasir rahimahu. Dukkan mutumin da yake so Allah ya bata masa arzikin shi, sannan yake so Allah ya masa jinkiri mai amfani, to ya rike zumunci, kada ya wasa da shi. Ina fahimta yana daga cikin sirrin da Allah ya wa malam. Gwamnati tana tafiya da shi, gwamnati ba ta tafiya da shi. Idan ka haɗu da shi, motar da yake shiga ba za ta canja ba, rigar da yake sa ba za ta canja ba. In ka zo gidansa, jama'a da za ka samu ba su canja ba. In ko haɗu fara'arsa da walwalarsa da murmushinsa ba zai canja ba. Dan shanin da yake haka ba zai daina ba. To yana fahimtar cewa akwai sirrin zumunci a ciki, bayan addu'a irin ta iyaye da muke addu'a Allah maɗaukin sarki ya karɓe su kuma ya bi da mu har zuwa ƙarshen rayuwa. Sannan abu na biyu da malam yake da shi, wato Allah ya bashi haƙuri da abokan zama. Wato wannan abu ne da yake da wahala ƙwarai da gaske. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu alladhi yukhalidu an-nas wa yasbiru ala adahum khairu min alladhi la yukhalidu an-nas wa la yasbiru ala adahum. Mu'mini da zai yi hudda da ƴan uwansa musulmai masu imani kuma su cutar da shi ya haƙuri. Kenan in har kai da ka shiga cikin ƴan uwanka masu imani sai sun cutar da kai. Imanin bai hadawa, haka Allah ya tsara. Tauhidin da gane sunan dubi hada su cutar da kai, haka Allah ya tsara. To bayan sun cutar da kai din kuma ka ci gaba da haƙuri, ba kai fushi ba. To irin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace shi yafi alkhairi fiye da wanda dan kar a cutar da shi din ma bai iya hudda da mutanen. To mallan Allah ya bashi haƙuri kwarai da gaske akan abokan zama. Ni dai ban san wani dan adam a nan Najeriya da ya taba cin zarafin malam ya rama ba. In ka ga malam yana bambami, yana jijiye wuya, yana jan ido, to a taba sunna ne. Idan aka taba sunna kan, to ranar baka san bala'i ba ma za ka ga bala'i da idanunka, har ma ka taba shi ka ce ashe bala'i da ba haka kake. Amma wai in dai shi ka zaga ko shi ka musgunawa ko shi ka bakantawa, wani lokaci mu almajiran nasa ma mu ji haushi ya kama mu fusata, wata nan ma mu gagaran daurewa mu dan kai farmaki haka. Amma in haɗu da mu sai ce ku ci gaba da yin haƙuri, da awa haka ta gada. Ba sai kun ansa ba sai kun mai da martani ba, ku ci gaba da haƙuri. Ko ta addu'a Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya sa mu gane gaba ɗaya. Mai ta haƙuri da juna dai, mu rugumi juna har mu wuce zuwa aljanna. Wannan kullum shi ne abin da malam yake faɗa. To wannan halaye guda biyu gaskiya suna da wahala ƙwarai da gaske. Idan ba Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙe maka ba, to ba zai yi ba. Sai dai malamai suka ce fa innahu la yasiru ala man yasarahu Allahu alaihi. Muna fata yadda Allah ya sauƙaƙe wa malam waɗannan ɗabi'u, mu muna fata Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙe mana su. Sannan kuma sulhu da ake yi, dama haka Allah ya ce a yi. Allah madaukakin sarki ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Ku ji tsoron Allah, in an samu sabani tsakaninku ku sulhunta. Malamai suka ce duk sanda ka ji doka kamin Allah ya kafa ta ya fara cewa da ku ji tsoron Allah, to doka tana da wahalar kiyayewa. Shi yasa Allah ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Hadisi ya zo da Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata suna zaune tare da sahabban shi, sai aka ga annabi shi kadai yana murmushi yana dariya. Ya kansa magana, sai da Umar da yake jarumi da sosai ya ga da daurewa. Ya bazo ya Rasulullah, kana dariya kai kadai, ba mu ga me ya faru ba. Sai manzo Allah ya ce abin da ya faru ba za ku gani ba. Malaika Jibrilu ne yazo yanzu ya bada wani labarin da ya bada ya sa da dariya. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, mu baka ga mana mu ji labarin mana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to abin da ya faru shine, wato wani musulmi ne sai dan uwansa musulmi ya cuce shi a nan rayuwar duniya. Wannan da aka cuta sai ya kawo karar wanda ya cuce shi a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Yace ya rab khuzli mazlamati min akhi, ya Allah ga dan uwana ya zalunce da Allah ka karba min zaluncin da ya mu. Sai Allah ya ce ai ko ka kawo kara kotun da duk wanda ya kawo kara za a bi haƙe shi. Sai Allah ya kalli wanda ya zalunce ya ce kai mai da masa zaluncin da kai mashi. Sai wanda mutum ya ce Allah bai nake da shi da zan iya mai da wannan zalunci. Lada ta duk ta kare gaba ɗaya saboda mutanen da na cuta, an kwashe ladar gaba ɗaya ana ba musu. Yanzu haka lada ƙwara ɗaya banda ita wuce ta saurayi, Allah kafin da sanin haka. To da me zan biya shi? Sai Allah ya kalli wannan wanda aka zalunta shi, to kai ka ji ladarsa ta kare, ya kake so a biya ka? Sai ce Allah tun da ladarsa ta kare, ai ina da zunubi,
a kambaci zunubi na dan ƙara lafta masa ne dan samu sassauci. Idan aka yi wannan na amince. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana sai ya sadda kansa ƙasa. Da ya dago kansa sai sahabbai suka ga hawaye suna zuba idanunsa. Yace kiyama kenan, yau mai hatajun nas ila man yahmilu awzarahum. Ranar da mutum da kansa yana neman wa zai rage masa nauyin da ya zo da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin sai Allah ya wata magana. Sai ya kalli wanda aka zalunta. Ya ce daga kanka sama mai ka gani. Idan ya ɗauka kansa sai ga wasu gidaje benaye a cikin aljanna waɗanda an gina su da blok na zinari da blok na azurfa, an musu fenti da lu'ulu'u suna sheƙi suna warƙe a sararin samaniya. Sai wani mutum ya ce ya Allah na ga wasu gidaje da ban taɓa ɗauka akwai halitta mai kyansu ba. Ya Allah suwa ka tara dawa inda gidajen, annabawa ka tara dawa, manzanni ka tara dawa, annabawa ko kuma siddiƙai ka tara dawa ko shahidai ka tara dawa. Me yasa ya ambaci waɗannan mutane saboda suka fi kowa daraja a duniya? Wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, su ne sahun farko, sai wa siddiqina, sai wa siddiqai, wa shuhada, sannan sai shahidi, su suka fi kowa daraja. Shi yasa yace ya Allah suwa ka tara dawa a cikin waɗannan kashe-kashen masu daraja da ka halitta. Sai Allah ya ce ba na annaba bane ba na shahidai bane, a kasuwa suke na sayarwa ne. Sai wanda mutum ya ce ya Allah duk duniya wa yake da abin da zai iya sayan waɗannan gidajen? Sai Allah ya ce kai kana da abin da zaka sayi waɗannan gidajen da su. Ya Allah me nake da shi da zan iya sayan waɗannan gidajen? Sai Allah ya ce zalunci da dan uwanka nan ya maka kace sai an biya ka, ka yafe masa, shi ne kuɗin waɗannan gidajen, ni kuma sai in baka su. Ana faɗin wannan magana ya ce ya Allah na yafe. Sai Allah ya kalle shi ya ce to shi dan wannan ka ladarsa ta ƙare bai da lada ko ƙwara ɗaya. Duk da bai da lada ko ƙwara ɗaya ladarsa ta ƙare, ya ci albarkacin sulhu. Tun da sulhu aka yi, kama hannunsa ku tafi aljanna tare. A lokacin sai kama hannunsa left right abu da gidan aljanna su wuce ci. Shi wannan bai da lada ko ƙwara ɗaya, amma albarkacin sulhu aka ce a wuce da shi zuwa aljanna. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗi wannan magana, sai ya kalli sahabbai ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum fa inna Allaha yuslihu bainal mu'minina yawmal qiyamah. Ku ji tsoron Allah, idan ƴan uwanku sun bata ku yi musu sulhu. Allah da kansa a filin kiyama da ake ganin kamar an makara a yi latti, hatta a filin kiyama Allah ya yi sulhu tsakanin wasu masu imani don yi musu rahama ya wuce da su zuwa aljanna. Saboda haka irin wannan zama ne mai alkhairi kwarai da gaske, zama ne da ake so, kuma dama kullum abin da maganar da malam ke na maganar sa guda daya. Kullum maganar malam shine sulhu, kullum maganar malam shine ya za a daidaita, kullum maganar malam shine fitintinu da ke faruwa tsakanin al'umma musulmai ya za a yi su sauki. Kullum maganar malam zage-zage da ake samu tsakanin maluma da almajirai a social media ya za a yi a taka wannan burki a daina. Kullum maganarsa shine ya za a yi ƙanana su girmama na gaba. Kullum maganarsa shine su na gaban ya za su riƙe girmansu da mutuncinsu, yadda ba za su yi ɓarin mutuncinsu ba har na ƙasan su daina musu hankali su fara kai musu farmaki. Ya al'umma za ta haɗu kowa ya ba kowa haƙƙinsa a zauna lafiya, al'umma ta dunkule. Wannan babu abin da malam ya sa a gaba kamar wannan. Duk wanda ya san shi kuma ya sa akan wannan yake, kuma ba yau ba, sama da shekaru barkatai. Tun izala can farko ni na san haƙoƙin da malam ya haƙura da su saboda haɗin kan al'umma musulmai. Ba wai ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. In an yi magana ce to ai haɗin kan wannan al'ummar ya fi wannan muhimmanci. Hatta rigimar izala abinda malam yake faɗa, idan kun amince za ku sulhunta, ni na yadda kujerata da nake kai na sauka daga kanta, duk wanda za ku baiwa ku baiwa, ni in koma in zama mabi, amma in kalle ku in ga kanku a haɗe ki. Wannan magana malam ya faɗe ta akan mimbari, ya faɗe ta a ko'ina, a daidai lokacin da wani idan kai masa ka faɗa masa kalmar sulhu je ke kamar ka ɗauko ka za ka yi gashi. To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya cika maka wannan buri naka da rayuwarka, Allah ya gwada maka haɗin kan ahlus sunna da cure wasu da mulmule wasu auriya, kuma Allah ya baka wannan lada, ya ci gaba da zuri'a ka albarka. Da wani jama'a ta hana ka lokacin da zaka koma ka lura da 'ya'yanka, to Allah ya lura maka da 'ya'yanka. Da wani addini ta hana ka baka da lokacin da zaka zo ka kula da iyalanka, Allah ya kula maka da iyalan. Kada Allah ya bari ka ga bakin ciki a cikin zuri'arka, kada Allah ya bari ka ga bakin ciki a cikin ɗalibanka, kada Allah ya bari ka ga bakin ciki a cikin iyalanka, kada Allah ya bari bakin cikin wani cikin abokan da'awarka ya shiga cikin zuciyarka. Allah ya sa ka je gaban Allah da irin zuciyar nan da Allah ya ce wa la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu ku saurara don wa alaikum assalam dan Allah bala idan ka gama kaɗan ba ni tsirar an faɗi wani abu wanda ka gaba shekara 10 wanda wani abun alkhairi ne wanda ya shi ka bi bani shi ka gobe yawan bibiyan wa'azin shi da nake yi wata rana na tashi ina ofisa ne na soja wata rana na tashi ina hudu ba sai masallaci akwai kwamandan namu general ne sun kai kusan mutane guda 4 da suka zo wajen suna saurara da to ni ma abudin jin wa'azin malam Sheikh Malam Kabiru Gombe wanda duk yawanci kaset nashi da wanda nashi duk ina bibiya to in na tashi zan yi hudu ba a masallaci na kan tsitsinci wasu abubuwan da yake faɗi na je ne hudu ba a kan shi so wata rana na tashi commandant din duka suna zaune ne wata hudu ba mai zafi a ka'idar dokar gidan soja ba a hudu ba mai zafi wanda idan ka san manyan ka suna wajen to amma a ranar ban san menene ya shige ni ba ne wata hudu ba mai zafi ɗaya daga cikin commandant din kawai na ga yana kuka ya fashe da kuka waɗanda suke kusa da shi gaba ɗaya idansu ya cika da ƙwalla saboda na yi hudu ba ne akan mutuwa wannan abin ya taɓa shi sosai ashe shi kukan nan da yake yi yana tausaya min ne irin punishment inda zai sani bayan na gama wannan hudu ba ni na ɗauka yana kuka ne saboda irin wa'azin ya ishe shi a'a shi yana kuka ne irin punishment inda zai sani wallahi malam ina tabbatar muku da cewa ina gama wa'azin nan duka na gidan soja aka ce oya go to get and go and sell your rifle sanda ne kusan wata daya da bindiga na a hannu kuma ni officer ne ba wai wannan ba da bindiga na a hannu ina zaune kullum zai zo wuce ya ce where da imam a ce gashi nan ya zuwa kalle ne ya ce you like preaching ba no wahala kawai sai ya wuce office ba komai bane ya kawo wannan abin bayan wata ɗayan kuma ya kira ni office ya zaunar da ni ya ce wannan wa'azin da na yi ya taba shi ya sa kusan kusan 90% din wasu abubuwa da yake yi wallahi tallahi sanadiyan wannan abin Allah ya shigar da shi kuma sanadiyan wane ne wallahi yawan jin wa'azin Sheikh Malam Kabiru Gombe saboda haka Sheikh Muhammad Kabir muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi akar maka Allah zan dora maka wani nauyi yanzu amma kafin dora nauyin akar maka Allah bismillah Sheikh Gambo to dan ya mai to Nan turo kujerar nan gaba, zani. Mato da shi. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku mutanen garin Binniyar ku ƙara yi ma Allah godiya. Kamar yadda na faɗi sulhun nan da muka zauna a kan ku, kun ga yadda Allah yake ta ƙara ma abin albarka. A nan kusa da kai ga ɗan uwa Sheikh Abubakar Kandahar, imam na ɗaya daga cikin masallatanmu na Ahlus Sunna da ke Kano. Ga shi sun shigo a daidai wannan lokaci ga ɗan uwa kuma ɗaya daga cikin iyaye kuma a sabiqun al-awwalin a Sheikh Abba Koki jima daga Kano duk matasan malaman nan na Kano tun daga kan Sheikh Jafar Allah ya ji kansa ya gafarta mai da sauran waɗanda suka biyo ba duk ƙarƙashin tarbiyyar su suke muna muku addu'a akramakumullah Allah ya ƙara muku albarka Allah ya saka muku da alkhairi akramakallahu wani zama ne na sulhu muke yi tsakanin wasu ƴan uwa muna cikin wannan sai ga ɗan uwa Sheikh Muhammadu Kabiru Gombe ya shigo ya faɗi alkhairai akan abubuwan to yanzu za mu sallame shi saboda shi ma yana kan hanya kuma daga ƙarshe mai sallama insha Allah malam na ce zan ɗora maka wani aiki ga sarkin tsawon zazzau alaran mage zawa
ka san mun je aurar da zawarawa a Kano in baka manta ba ya raka ni lokacin Kwankwaso yana mai girma, Kwankwaso yana gwamna, sai na sa shi jamun baki. Mai girma gwamna sai dan karkato waje na ce wannan malam ina ka samu shi, na ce ranka da dai ai naku ne. Na ce sarkin tsawon Zazzau kenan. Kuma daga baya sai mai girma gwamna ya aiko min sako ya ce in tura shi ta hannun Alaramma Ahmad Suleiman Ibrahim. Da na kirawo shi na ce to kaga gwamna ya ce ka je yana kiranka. Na ce kai dabara in za ka tafi da password ɗinka a ajihu. Na ce kakkai ƙasa da a gwiwa, ka roƙi abu biyu, ka roƙi mota, ka roƙi hajji. To da yake ba kawai da ya kasa yi. Ka samu motar da'awa ba ji ya soke farandi. To wata rana ya yi karambani sai ya zo ya ce yana so in saya mashi mota, sai ya kawo min kuɗi 200,000. Haka ne ya bani. To ni kuma wata jarrabawa da Allah ya mun, ba na son roƙo. Ni na fi so ka yi haƙuri ka ban in yi maka abin da ya dace don ganin daman kaina. Wannan kuɗi 200,000 ni dai ban ce mai komai ba, ya zo an shi 20,000, 30,000 har kuɗin shi suka kare. To akwai Sadiq yaron wajena ya samu makaranta ya tafi Jordan, na san ka ji labari, yayan su Salim ne. To mota shi da ya bari sai na ce shi Salim ya amfani da ita, ni kuma na kudurta a raina yau zan ɗauki motar Salim in ba Gezawa. Saboda haka kai na wakilta ku fita waje ka an shikin ka bashi, shi ne takaitaccen hakin da na ɗora ba. Ai ba waje za a karbi shi a bashi ba, a za a karbi shi a bashi a karkar. Ba mana na? game da malam Kabiru Allah ya saka gaskiya ni ma ya sauki zuciyata, kuma da yake gaskiya guda ɗaya ce, kaga magana su da nasin da suka kawo iri ɗaya ne da na malam Sani. Kuma malam ina so ku yi albarma in Allah ya kai mu Juma'a mai zuwa, ina da uzuri amma zan bar shi akan wannan qadiyar dai ta sulhu da haɗin kai da yafewa juna. Ka ban izini in je binnin Yaro in yi fure hudu ba akan wannan. Ba damuwa, bari mu kai ƙarshen wannan. To assalamu alaikum wa to ka zo malam ya baka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina miƙa wa sarkin tsawon Zazzau kuma ana raba Gezawa makullin wanda mota da shi malam ya bashi, kuma muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa ta zama almarkabul hade wanda za a ci gaba da gwagwarmayar da'awa da suna Allah mai rahama mai zai gai. Kuma tun da almajiri da aka bai wa motar, to za mu ba shi 100,000 saboda ko akwai gyare-gyare da shi ma Salim da aka masa promotion, shi ma dan samu wata, shi ma za a ba shi 100,000 ko akwai gyare-gyare da zai. Saboda aka yi su ba da akawun da za a samu su naira 200,000 a ji a ɗan gyara waɗanda motocin kuma a ci gaba da fafatawa. Wannan ba ruwan ku akwai kungiyar tafi ne ga wannan kalabiya da aiki ba an sa abu na ba ruwan ku ba an sa abu Allah ya sanya kamar mutum ne ƙarfi. Arma.
haka kuma shi ba mai kabiru ya sani kafafun dama akwai yara kuma zai ɗan da tayoyi a gaskiya mu buɗe ina waye zai buɗe mota ya tayar da su ga shi na hannu buɗe ne ka tayar mana yana tayar da mota ta haɗe shi mu gani da lala a gaban alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh na ga misko ka sauke gilas اللهم a to kudan dauka mana nan gurin aiko bari mu sake ya saki a kai wannan motar ne ita ce motar da video Salamu alaikum wa rahmatullah. Wannan motar da kuke gani a bayana ita ce motar da malam ya baiwa shi Alarama Gezawa domin a ci gaba da fafata da'awa, kuma muna addu'a Allah ya sa wannan mota ta zama albarkar salih da kuma ƙara ƙarfafawa Alarama gwiwa wajen wannan aiki, kuma ta zama wani abu da ake cewa ajil bushral mu'min. Allah ya kan turo mai imani wata ya karama boca da zai dan sa hannu ya karba tun daga nan duniya kamin aje can lahira ya karbi babbar boca. To Allah ya sa wannan tana cikin ajilu bushral mu'min. Allah ya kara albarka. Amin. Subhanallah. Allah bai haɗe. Allah ya saka. Malam mun kare kada Allah ya saka maka da kai. Allah ya kare. Allah ya mai da kai lafiya. Kamar shi da bawai, kamar ofisa da bawai. Assalamu alaikum. Okay. Allah sarki. Dan da ake wazu kan gome kawo ga wazu kan sa gome larabe da su kurun shafa. Wani yana hanya. Malam jazakumullah. to